bom an kasa tsakanin dan sadau zuwa magani an kasa bom. Wallahi trailer da tawo bom din kakka so ka ganta ta yi kaca-kaca ga su da ke barayin ana nan an san inda suke, amma sun zo suna dasa bom a kan hanya, suna dasa bom a gidaje, suna dasa bom a masallaci, suna dasa bom a cikin kasuwa, suna dasa bom a asibiti. Kaji birnin Kebbi a local government din Bagudo mutane na kwanci asibiti an kasa bom ya tashi da su. Wa guda sai Najeriya ta dawo daidai da izinin wa gwamna ba na sa nan da shugaban kasa yayi. Fulani ku kwantar da hankalinku, zaman lafiya zai dawo. Ina Hausawa ku kwantar da hankalinku, zaman lafiya zai dawo. Wallahi zalunci ba zai dore ba, komi nisan jiwa ina ta yi. Wallahi sai Najeriya ta dawo normal, amma sai wanga ɗiyan shago sai an kashe mutum 5. Ba nan gaya musu ba na darduma. Kago na ka kama da bindigogi, na ga kana halalata ko ni ma ɗauka ta aka zo. To ni in ɗauka ta ma za ka kare saka ɗauka. Duk uban da ya ɗauka in ya saka Allah ya ebe mabuwa ta yi. In kuma ka ɗauka ni ba kuɗi za ka samu ba, na rantse da Allah na yi so in mutu a can. Yanzu ka goyin da aka kama ga su 12. Bari ka sha biyu na ka kama gare su. Yaron da ya zanna Allah ya nuna mai annabi, yaron da ya zauna ba Allah ya nuna mai tubarkula Tinubu. Baka kayan gona ya ƙi kuɗi ba. Tun manomin da yake noma wanda ya kashe miliyan 10 bana da ƙyar in ya samu miliyan 5, wanda ya kashe miliyan 2 bai samu miliyan 1 ba. Yau ga amfanin gona sai da aka bari mutanenmu sun yi noma, sun sai taki da tsada, sun sai maganin feshi da tsada, sun sai maganin gona da tsada, sannan an ce taki 60,000. Wai yanzu an ka hito da abinci a arewacin Najeriya, dan abincin Najeriya na arewa ya kare. Masara ta kare, dawa ta kare, wake ya kare, shinkafa ta kare, amma duk abin da ake mutuwa da shi daga kudu babu abin da ya kare. Suga ya kare, madara ta kare, sabulu ya wadi. Jama'a don Allah don annabi, wannan manjan da muke sha ya wadi, man controller ya fadi, ana mana keta, ana so a kashe mu. Sai mun zo zaɓe nan gaba, nan da shekara 2 ku fito ku ce mu zaɓe ku. To duk uban da ya gito ce ku zaɓai in bai muku wani abu ba, ku tara duwatsuna ku ci shi. Kaga bindigogin da aka samu, kallo da suka ɗauko sabon bindigogin, kalli karanta ka ji.